Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa masu alfarma masu albarka, muna muku barka da wannan lokaci, muna yi makowa fatan alkhairi. Insha Allah ta'ala a yau mun zo muku da wata fa'ida muhimmiya, kuma wannan fa'ida mujarraba ce sahihiya. Dukka abin da kuka gani muna saka muku, dukka abin da muke saka muku a cikin wannan watan zauri mai albarka, to duka abin da muka saka lallai abu ne wanda yake sai da muka tabbatar da shi sannan muka saka. A takaice dai wannan sirri ne game da abin da ya shafi istikhara. Al-istikharatan anillah, istikhara ne watan daga Allah kenan, zabin Allah game da ainihin wannan istikhara din. Wannan istikhara tana da ƙarfin gaske. Iza da'a laka shay awil musafir awil amrul idan wani abu ya ɓace maka, kama aka sace maka wani abu ko kuma ya faɗi wani abu muhimmi, ba wai ƙaramin abu ba, abin da yake da muhimmanci, awil amrul akhar, ko kuma wani lamari na daban, ko kuma lamarin tafiya ce za ka yi, kake so ka gane wannan tafiyar abinda za ka je nema shin za ka same shi ko kuma ba za ka same shi ba. Wannan tafiyar akwai alkhairi daga cikinta, za a je lafiya a dawo lafiya, ko kuma akwai abin da zai faru a lokacin tafiyar. Iza aratta an ta'lam, idan har kana son ka san hal yanfaz amla, shin watan tafiyan nan za a yi ta yadda ake so ko kuma a'a. Sannan ita satar da aka yi maka na suka gane, za ka kayan ga ko ba za ka gansu ba, ko kuma duk wani lamari wanda ya danganci al'amari ne na rayuwa. Na'am, taktubul aya, za ka rubuta wannan aya, wal hatim alal waraka. In ka rubuta wannan ainihin aya din, to sai ka rubuta watan wannan hatimi akan wannan takarda din. Wato bancin ka rubuta ayar, sai ka zo ka zana ainihin wannan hatimin, wa tutwi wa ka nade wannan ainihin takarda kenan ta zamo laya, wa taj'al tahta alwisada, sai ka sanya wannan ainihin laya din karkashin matashin kai lokacin da zaka kwanta. wa taqra ya khabir mi amarra ya mubin mi amarra, sai karanta ya khabiru so 100, ya mubinu so 100. wata nam, sai ka kwanta, amma bangaren tsagin jikinka na dama zaka kwanta. Lokacin da za ka kwanta, bangaren tsagin jikinka na dama za ka kwanta, amma da kudurin Allah ya bayyana maka abin da yake gaskiya a cikin abin da ka kudurta istihara a kansa. Ayanaka Allahu sharra wal khair, to Allah zai nuna maka abin da yake mafi alkhairi daga cikin wannan lamarin, ko kuma abin da yake sharri ne. Idan har wannan tafiya akwai sharri ne, wato ba alkhairi bace, to Allah zai nuna maka. Sannan kuma idan satar da aka yi maka, Allah misali kana son ka gane satan nan za ka gane kayanka ko ba za ka gane su ba, to Allah zai nuna maka. Hakanan kuma abin da ya shafi wani lamari na daban, duk lamarin da ya kasance lamari ne na rayuwa, ko irin aure haka da sauransu, ko kuma sayan kaya, ko kuma kasuwanci, kana son ka kulla wani kasuwanci, kana son ka gane wannan kasuwanci zai zamo da alkhairi ko kuma yaya. Na'am, wal khair wa huwa sahihi mujarrab, wannan sirrin sahihi ne, mujarrabi ne, wato ingantacce ne. Duk lokacin da ka yi shi, insha Allah za ka samu bayani daga cikin mafarki. Sannan wannan aiki ana yin shi ne tsawon kwana 3. Layar tana ƙarƙashin filonka har zuwa kwana 3.
kwana na farko idan baka ji labarin komi ba za ka maimaita kwana na biyu, haka ma zuwa kwana na uku, amma ba za ka ɗaukake wannan layar ba har tsawon kwana uku. Abinda za ka rubuta shine وقد حتفت تلك الهواتف أفصحت بهائم أن قد جاء وهو نذير لقد جاءنا منا رسولا لكلنا رؤوفا رحيما بالخميس يصير. to abin da zaka rubuta kenan, watan tattare da wannan hatimi sai ka nade kai laya. Na'am. Kuma mun yi magana za a rubuta aya, da za a rubuta ita ce kul huwallahu ce za a rubuta kafa daya, suratul ikhlas kenan ita ce za a rubuta kafa daya. Bance an kammala rubuta sai a rubuta wannan baituttuka wa kad hatafat tilka alhawatif wa afsahat bahaimu an kad jaa wa huwa nazirun lakad jaana minna rasulan likullina raufar rahiman bil khamis yasiru. sai wannan hatimi. A takaice wannan shine bayani, wallahu a'lam, wallahu waliyut tawfiq.